Ibrahim, na kira wayan ka baka daga ba. Wallahi na ga kiran ki to na yi tunanin baki fito bane ba. Shi yasa na yi ɗan jinki. Tun da zan ina nan ina zaman jiran ka. Dan Allah. Wallahi. To ya gida. Lafiya na. Ya sa hajiya. Wani Ibrahim in tambaye ka mana. Allah ya sa na sani. Anya kuwa kana so na kamar yadda nake son ka? Kai ni kawai ke son ki mana. In ban so ki ba wa zan so. Amma Maryam me yasa kika ce haka? Wani nake kure kamar so na yafi naka ne. Gaskiya ban tunani. Da a ce zaki buɗe zuciya na ki ga sani da ke cikin zuciyata da sai kin yi mamaki. Kai ka san me? Ni gani nake kure duk mata na musu zaura. Da Allah. Me yasa to kika ce haka? To, kai nake babu da ta dace da sanin saurayi kyakkyawa kamata. Ko? Kamar ni ma yanda nake tunani kenan da a cikin matan duniya na duba na gani amma har yanzu ban ga yadda ta kai ki kyau ba da kyawun. To amma na rasa yadda zan yi in furta miki haka. Saboda in na faɗa miki ban san irin kallon da zaki riga yi. Ko me dalili? Saboda na ga kamar ba mu dace da juna. Kar ka ƙara furta irin wannan magana. Me yasa? In ka ƙara furta wannan magana sai na kai ƙaranka a kotun masoya. Dan Allah. Sai ma Za ki sa a kulle ni kenan. Ki fa sani cewa ke kyakkyawa ce. To ni kuma bai kamata a ce na zo wurin kyakkyawa kamar ke gidan masu kuɗi in ce ina son ta. ya duk kyau na kai ka? Wai ka san me? A'a. Wasu matan za ka ji suna yi namiji ba dan goyo bane kaza kaza ce ni da Ibrahim dan goyo ne. Ki ce in kika goya ni na faɗo ba. Ai ba zan bari ta faɗo ba in goya ka zargi ta nai sosai. Ta ina da nauyi. Dama tuntun ina so in tambaye ki Maryam. Wai cikin maneman ki har yanzu ba wanda kika tsayar? Maryam? Ni gaskiya umma ba wanda nake so a cikin su. To wa kike so? Wa kike so ga mu? Diyata. Kunyata kike ji Maryam? Ni fa mahaifiyarki ce fa bai kamata ki ci kunyata ba. Ibrahim. Ibrahim? Wane Ibrahim kuma? Na nan gida. Ibrahim na nan gidan? Almajirin gidan namu? Maryam shi kike so? Ni gaskiya umma shi nake so yaro mai hankali. Yanzu Maryam duk cikin manemanki babu wanda kika ga wanda yayi miki nan mutunci sai almajirin da yake mana aiki cikin gida? To kul kan ƙara ce kin yi wannan magana. Kin san daga ina yake? Kin san tsatsansa? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Aja ina yin. Lafiya kana. Ya gida? Ya aiki? Alhamdulillah. Madalla dama tun ɗazun nake ta jiran ka. Alhaji ne ya bani sako in baka ka kai gidan Garba Mariganyi. Kai sauri ka kai mishi ka dawo. To. Kai sauri ka tsaya wasa ka je ka kai mishi. Insha Allah. Ka ji mun wannan yari.